kuma gwamnati abin da za ta dinga lura in nace gwamnati waɗanda suke haƙƙin su sa hutu suke wa shugaban ƙasa in akwai musulmai irin wannan ibada ya kamata a dinga lura wannan rata da muhimmanci a ba mutane hutu a ce yau jihar Gombe ta ce ranar Arfa ta ba da hutu amma ba a ba da hutu sai yaushe sai ranar sallah da washe garin sallah kuma wannan huni ya fi wunin washe garin sallah alkhairi da albarka ya fi kowane wuni a duniya falala da matsayi to mutum yana buƙatar nutsuwa ta musamman a wannan wuni iya daga cikin magabata maluma abinda muka suke yi maluma mu fa kar ku ɗauka manyan malamai wallahi ba sa fita ranar Arfa kar ma wani ya haɗu da su ya yi magana wani da su ba sa da su fita sukan killace kansu a gidajensu su yi ta ambaton Allah daga hudowa rana har faɗuwarta ba a ce karkar kuma ka fita ka je kai uzurinka amma kuffa alaika hada ka riƙe harcenka ka riƙe harcenka a ranar Arfa wani shedan da zo shi ya za ka zagi wani a ranar Arfa wani shedan da zo shi ya zagura kai sa kai gulmar wani ka riƙe harcenka ka riƙe harcenka wannan rana ce mai falala da ka kasance kana mai azumtarta kuma kana shagaltuwa da ayyukan alkhairi ya Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka ɗarkaka ya Allah muna roƙonka ka datar da mahaddatanmu ya Allah ka sa aikin hajjin su karɓe ni mu da muke gida ya Allah ka sa mu dace da wannan wuni wuni mai albarka ya Allah ka amsa mana addu'o'in ya Allah ka yaya mana damuwarmu wannan ƙasa ta mu ya Allah kai kake saita ƙasa ba wani bane ya Allah ka saita mana ƙasarmu kai kake saita jaha ya Allah ba wani bane ya Allah ka saita mana jaharmu ya Allah ba don halinmu ba ba don abin da muke aikatawa ba ya Allah ka ji dan mu kai mana rahama Allah ka gafarta wa iyayenmu da malumanmu Allah ka ji dan al'umman musulmai baki daya ya Allah ka yassare mana akwai masu bukata na addu'o'i kowa yana da bukatarsa a cikin zuciya ya Allah ka biya mana bukatunmu